kuna yara ko rasa ya za a samu kuɗi saboda Allah. Ni fa ka ganin nan a yadda nake ji na fi barawa shawarar ya za a yi. Yadda ka san na tara hanya haka nake ji. Kwarai kuwa ni kuma da ka san zan fashi da makami. Ai ko irin kuto ba ku imani ba ni mafi sauki da wannan gara na je na samu ko irin haka masu gini sabon gini su taimaka su bani ko ɗiban bulo ne. Shi sa Allah din ya tsufa wallahi. Wallahi haka zai kare wannan. Kada neman halar kafin ka same ta yake jin maka na yi a ranar ka ta da mutala uku da. To jiya albishirinka. Amma haramce wallahi mai ka gasa. To jiya albishirinka gurin garba mai gurasa ruwa na ɗebo man gurasa biyu ya bani. Na ci na ƙoshi a biya. Ka jayi harkar talauci. Mun da sata kai ka saci bugu. Ci wannan yanzu da jakar ka shiga ka bugu. Ka bugu kwarai kuwa. Kuma an kama ni fa akwai gambasa a jakaran nan suna jin barawon gurasa a ce ka cinye ta. Ai mazoraci baya zama gwani wallahi. Ai karka zaki ka dake ka tera ka. Gari ta. Gari ta hamsin. An sa shi a dubu. Nan da ka Gari ta hamsin. kai. Waya garin namu? Waya aiki ka. Ta sai kun ji waye ko gane aiki. Wai oga. To ai ga wasu ogannin. Ga babban oga. Ga babban oga. Kai zaka taram. waye Zaka taram. Ka kudi. Ai ya kuda aikin ne a jiki na ainihin. Ka kudi bana. Wannan aljihun yake ce na abin. An kar. Ta yana ka biyo. Ta sama. Da ta ta. Ta sama gare ba. Wala kuma gare. Ai ba wala. A zo ka fitan. Da. Wallahi ina. Uban da zaka kira ta kira. Da uban da zaka nemo ka nemo. an yi amma fa ba zan tsaya ba dan ban san me zai je wallahi shi ma kuma wallahi ko me zai zo da ni tun da ka faɗa haka ma yana ga me zai ba ai na lafiya kuma wallahi da kai aka yi ba komai tun da ka taimaka mana da kai muka yi fashi ba komai ba komai kuma ko daure ma ka yi mun je gidanka wallahi mun je gidanka kuma sai mun nuna ka ni wannan ne wallahi sai dai mai mun ga abin da ya turo kwarai kuwa kuma kaga kudin nan san nan baka kaga wallahi ne oga wallahi ne rike mun su wallahi ne oga ko a ta kudin gidan gargajen wallahi subhanallah ni zan yi aiki a garin nan a zuwa cikin wato muna ba da tsoro kuna ci mana mutunci yawa ai ba ta gari irin ku muke gaba banda Allah ya sa shugaban nan namu da aka canja ya ce lalle ya tsaya tsayin da ka sai mun tafi kasa ina jin guda kana jin guda ko ya ai wallahi koro to ka akai koro ya a can ya a can baburi ba rike je kai bayani kuma mun da su ofis wannan na ni baburi ba rike ba dan cika kamar ya a cikin bayani zan yi ina zaka ce ina da haƙƙi ai bayani ne Allah rike musu mu tafi shi bayani ai bayani ko da ya to a sasanta karkai do ga karkai do ka mu sasanta kafin mota ta zo ya aka yi mota ina jin ka a mota za a samu ina jin ka me yake faruwa kafin mota ki ka san wani bayanin baya yi wa yana cire cire slippers haka nake cire slippers haka nake in ya ma gudu shi tun din sun yi ni nan da ka ganni fa barawo ne ni kullum barayin nan ka yaki muke da ta'addanci da wani yana gaba wani yana gudu da ka ba mun shadda wa inda hu Sulaiman wa inda hu Muhammadu billahi hai aljani ka gani aljani ka gani wallahi rusheshen mutum na gani inda to ina ruhe ga ka ni dan karamin mutum na gani kai ko zo mun da wallahi wa da zo mun da shi ya la ya